Gaskiya ya kamata ku gyara wannan abin nan. A ce mutum ba inda yake zuwa, ibin nan Kaduna ba ku taba zuwa ba. Ba inda kuke zuwa. Kai da wanda an yi magana, sai ka ce ka je dan batta. Dan batta wani waje ne? A'a kai gidan yan yawo dan kai dan girman Allah labararan nan. Dan Allah dan Allah mu je jiga ba. Kai Toran na haji ga yaje, ya to mana da gulba. Jigawa banza jigawa. Okay kai jigawa ba ni bace ba. Kai ni tambaye kuma. Ga kulman nan ya taho dan Allah idan zan ce ma gobe ya zo zai mun fanti a gaban dakuna na in zan ce ma gobe ya zo ya zan ce mai ka ji labaran wai hidi yawon duniyar da yake kai yanzu maza magana kurma ka ce masa gobe ya dawo yo magana kurma wani abu sai dan na tambaye ku ga mun ni in za ku ga mu shikenan kana ji ko ayyana zuwa kana ganin ya zo kawai yi masa haka in dai kai haka subscribe to my channel in dai kai haka ya zama masa kunne haka zan bai kawai ai magana ta kare kawai ina ma ya fahimci me kake nufi ba zai zo gobe to bari ya kara so zai na faɗa maka dai kai da isa kamar uwarka mutanen birni